Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka wacce muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To kamar yadda kuke kallanta, wannan ita ce tafasa. Kamar yadda kuke kallanta ga ta nan. Wannan tana yin fa'idodi masu yawa, amma za mu kawo fa'idarta ga wanda yake neman farin jini, yake neman kasuwa, yake neman ɗaukaka, kana neman shahara a cikin harkokinka, ko kana neman jari ne. To bi'iznillahi idan ka samu wannan tafasa ɗin ga ta nan kamar yadda kuka ganta, za ka ɗebo ta da yawa sai ka dake ta. Idan ka dake ta, ka shanya ta ta bushe, sai ka dake ta, sai ka samo wahainiya guda ɗaya. Idan ka samu wahainiya guda ɗaya, sai ka haɗa su ka dake su waje guda, kai musu daka irin na hayaƙi. Idan ka gama, sai ka samu turare Bunta Sudan, sai ka cakuɗe su da su. Idan ka samu Bunta Sudan, sai ka samu ƙashin dandatsa na mahauta, sai ka haɗe su waje guda, ka dinga yin hayaƙi da shi tsawon sati 2. Idan kana neman jari za ka samu. Idan kana neman wani aiki ne, to bi'iznillahi za ka samu. Idan wanda harkokinsa sun tsaya masa ne, ko mace ko namiji, kuna sana'a a cikin gida amma ba ki da jari mai ƙarfi, to bi'iznillahi ki yi amfani da wannan ganyen da wannan sirrin yadda muka faɗa. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar waya 081 20 44 72 96. Duk mutumin da yake fama da matsala ta tsayawar kasuwa, tsayawar harkoki, rashin jari, to ka yi ƙoƙari ka samu wannan ganye na tafasa kamar yadda kuke kallonsa. Hakika tana da matuƙar amfani sosai. Duk mutumin da harkokinsa suka tsaya masa, to ya yi ƙoƙari ya samu wannan. Bi'iznillahi za ka ga amfanin wannan fa'ida, kuma za ka ga amfanin tasirin wannan magani bi'iznillahi. ‘Yan uwa, da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai mun sake haɗuwa a wasu fa'idodi da za mu kawo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.